cizo yace ya fadi shi ma a sa shi wuta mun taba ganin dattijo makareci ba irin wannan to shi ne ake cewa ku kama bako mun ki kama bako nan mu to zo ha kashe mu mun ki kama bako nan mu yan ba yan Najeriya tunda yan Niger muke kawa Allah in kakkan min kakkasa ni sal kasa cikin wutar jahannama cizo ga yanan kun san cizo cizo yace ya fadi shi ma a sa shi wuta cizo bai ji tsoron kamu ba bello ya baka ji tsoron yau kamu wani ka tsoro duniya in ba da Allah ba ku da Allah zai kama ba ku ji tsoron kamu Allah muke ji tsoron kamun ku kusuwa kun yi muna ƙarya kun ba mu hadin kun yi muna ƙarya wai haka na abu giyaro ana mishi kuka kun yi muna ƙarya kun ci amanan mu kun yaudare mu kun zalunce mu kuma ba mu hadi wallahi sai mu hadi in sama na faduwa makaryatan banza mai wadara mu na hukan Allah mace ya amana